annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana, ya ce akwai waɗansu abubuwa guda 5. Annabi zai faɗi magana ba haka ba, za ka ga wani abu ya faru sun kuyan abin da ya faɗa ne. Annabi ya ce kamsun idhabtulitum bihinna, sai ce wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Annabi ya ce akwai waɗansu abubuwa 5 randa suka riske ku, annabi ya ce ina neman tsarin Allah kar ku riske waɗannan abubuwa. Annabi ya ce lam tasharil fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha. Ba wata al'umma da alfasha za ta bayyana a cikinta har kuma su bayyanar da alfasha, kamar yadda muka faɗa yanzu fa 'yan luwaɗi har ma da tambarin